A cewar wata majiya ta kusa da tsaron kasar, sama da 'yan bindiga 100 ne kawo yanzu dakarun kasar ta Nijar suka aika lahira a yankin na Tera. To ranar Lahadi ne dakarun suka kaddamar da wannan gagarumin farmaki na haɗin gwiwa ta ƙasa da ta sama na wasu rundunonin sojin ƙasar a yankin Gorwal da Tera. Kuma tunuma hotunan gawakin 'yan bindigan da aka fatattaka a saman baburan su suka karafaɗe shafukan sada zumunta. Majiyar ta ƙara da bayyana cewa dakarun ƙasar ta Nijar sun ma 'yan bindigar kofar rago a ƙauyen Taratako don fatattakar su. Ko a daren jiya dakarun sun kwana suna ma 'yan bindigar ruwan wuta da bama-bamai, lamarin da mazauna yankin suka ce ya daɗaɗa musu rayuka sosai, kamar yadda wannan mazaunin yankin ya shaida mana. Mutanen Tera suna jin daɗi, sun ce rabon su da irin wanga wallahi shekaru da shekaru suna ta hada daji su da 'yan ta'adda wallahi. Amma alhamdulillah tun da sabon kwamzon cin ya zo wallahi alhamdulillah mutane suna jin daɗi wallahi, ana jinjina musu kuma muna kare jinjina musu wallahi. Zama sun kawo kayan aiki gaskiya wallahi, sun kawo kayan aiki, kowa ya san sun kawo kayan aiki. Ko yau ma da mutanen da sun kai kasuwa normal sun ka dawo kuma babu wani masala, kasuwar Dumburo normal sun ki shi da ko mutu ya ta hannun yana bisa abun. Yanzu wannan mazaunin yankin na Tera sabanin kwanakin baya dakarun kasar sun mamaye daukacin yankin na Tera suna farautar 'yan bindiga. Cikin dajin Fone ko Tagyo zuwa Tartaku zuwa Kokoro har Goruwa wallahi tun cikin kasuwa abun sun kashe ma kowa bai san namburcin ba, sun yi occupy zone duka dauka tun Tartaku zuwa Fone ko zuwa Goruwa zuwa Kokoro duk sojawa ne. Muna jinjina musu tun wallahi alhamdulillah abun da sun ka kone ma ba a san iyakansu ba, wani sun kawo ma tun jiya an kawo su garin ga. A ɗaya bangaren kuma dakarun kawancin kasashen Sahel ne IOS suka yi wani gagarumin bugu kan kungiyar 'yan bindiga da ta ɗauki alhakin kai kazamin harin Samadugu na kasar Mali da ya sanadiyar rasa rayuka da dama. A cewar majiyoyin tsaro an kai wani farmaki a yankin gaba-gaba tsakanin Mali da Burkina Faso inda 'yan bindiga ke kokarin fakewa bayan sun kai hari. Dakarun na musamman na IOS waɗanda hedkwatar haɗin gwiwa ta kasashen ke tahiyar da ayyukansu sun kai har-har ta sama da ta ƙasa da ya ba su damar kawar da 'yan bindiga akalla 20. Wannan aiki dai wata babbar nasara ce a yakin da ake yi da ta'addanci a yankin Sahel, wanda ke shaida ƙudurin da kasashen ƙungiyar ta IOS suka yi na haɗa kai don kawo ƙarshen rashin tsaro da ya addabi yankin. Har ila yau martani ne karara kuma tabbatacce ga hare-haren da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ke ci gaba da kaiwa a yankin na Sahel. Rahoton